Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mu mai albarka, inda kuka ji cewa an haramta amfani da TikTok a ƙasar Nepal saboda yana raba kan al'umma. To ba don komai wannan shugaba na ƙasar Nepal ya hana daina amfani da TikTok a wannan ƙasa ba, sai dan yana raba kan 'yan ƙasa, wancan su kawo nasu, wancan su kawo nasu. To mataimakinsa ya fito yana yin kan sharhi a wannan tasha ta TikTok, inda yake cewa ya kamata a rufe ta a dukkan ƙasashe sabida an samu wata matsala kan raba kawunan 'yan ƙasa. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha mu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda aka samu kamfanin mai TikTok ɗin ana mai kan jawabi akan abubuwan da ake yi a wannan kafa ta TikTok, inda yake cewa shi gaskiya ba a haka ya tsara wannan tasha ba. Yanda ya fitar da wannan suna na TikTok, ya fitar da shi ne ba don komai ba sai don masu masana'antu su dinga tallata hadattu a cikin wannan kafa ta yaɗa labarai, inda sau da yawan mutane suna ɗora bidiyo kala-kala wanda ba shi da ma'ana, inda ya ce gaskiya abin da ya sa ya buɗe wannan tasha ta TikTok kawai ya buɗe ne don a dinga ɗora ayyuka haka na kamfanonuwa don kamfani ya samu ci gaba, shi don haka kawai ya buɗe wannan tasha. Kuma inda za ku duba da farkon buɗe wannan kafa ta TikTok, za ku ga yawanci kamfanonuwa ne suke gudanar da posting akan ta, shi yasa.